ni kani ne a wurin marigayi General Sani Abacha. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi, kuma ni da shi muna ƙaunar juna sosai, kuma Allah ya sa mun zauna zaman lafiya, kuma har Allah ya ɗauki ransa mun rabu da lafiya cikin zumunci. Hajiya Maryam mun san juna da ita kamar shekara 60 da suka wuce, wanda yake tun ina ɗan primary school, kuma kamar makwauta muke a lokacin nan a Fage. In fact gidansu nan ne nake zuwa wasa. So ni da ita ba kawai don ta auri ko don aure ya haɗa su da yayana ba, zumuncinmu yake. Zumuncinmu ya tashi ne tun muna yara da ita. Saboda haka ba abin da zan iya cewa game da ita, sai dai Allah ya ƙara mata tsawon rai da lafiya, kuma Allah ya bar zumuncinmu tare da duka da take zumunci da 'yan uwan marigayi yayana, kuma Allah ya ba ta cikakkiyar lafiya da ƙariyar kwana. Ita Hajiya Maryam mace ce mai haƙuri, kuma Allah ya ba ta jama'a, kuma bayan haka tana ƙaunar addini. don tun sanda na santa, salloli da wasu abubuwa na addinin musulunci baya wuce ta, sai dai ka yi koyi da ita. Kuma Allah ya sa tana da yara masu hankali, kuma duk tarbiyya nata ne, ce kuma Allah ya raya mana su duka.